Assalamu alaikum 'yan class, wannan shine darasinmu na yau a zango na 1 mako na 8 darasi na 2 kwanan wata 16 ga watan 11 shekara ta 2021. Za mu tashi a daka, dawa, dusa. Daka, dawa, dusa. Mama na daka dawa. Mama na daka dawa don ta samu dusa. Don ta samu dusa. Mama ta ba doki dusa. Mama ta ba doki dusa. Doki na cin dusar. Doki na cin dusar don ta samu dusa. Da-ki-do, sa-ka-do. Daka, son, samu. Doki, dusa, ta. Mama ta samu dusa. Mama ta ba doki dusa. Doki na cin dusar. Doki na son dusa. Mama ta samu dusa. Mama ta ba doki dusa. Doki na cin dusar. Doki na son dusa. So wannan shine darasinmu na sai kuma gobe da Allah.